ba sai ka zama mai kuɗi kamin ka ci abinci mai gina jiki. Mutane da yawa suna tunanin sai sun siya abinci mai tsada kafin su ci abinci mai gina jiki amma wannan ba gaskiya ba ne. Abincin da muke ci a gida za ya iya ba jikinmu duk abubuwan gina jiki da yake bukata idan aka haɗa shi yadda ya kamata. Kamar a misali, shinkafa ko tuwo suna da carbohydrate wato tushen kuzari da muke bukata domin gudanarwa da ayyuka na yau da kullum. Kuma akwai wake, ƙwai da kifi suna da yawan protein. Protein yana taimakawa wajen gina tsoka, gyara ƙwayoyin jiki da kuma cin gaban yara. Kuma muna da kayan lambu kamar aleho da miyoyi iri su miyan taushe ko kuma miyan kuka suna ɗauke da vitamin kuma suna da fiber. Waɗannan suna ƙarfafawa garkuwan jiki, suna taimakawa narkewar abinci kuma suna taimakawa jiki ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Kuma akwai gyada. Gyada yana ba jiki lafiyayyen kitse da yake da amfani ga zuciya da ƙwaƙwalwa. Kuma ayaba da lemu su ma suna ba da vitamin da jiki ke bukata. Kuma kada ka manta da ruwa domin ruwa yana taimakawa duk sassan jiki su yi aiki yadda ya kamata. Saboda haka ba sai ka kashe kuɗi da yawa ba ka haɗa abinci mai bada kuzari kamar shinkafa ko tuwo da protein irin su wake, ƙwai da kifi. Sannan ka ƙara kayan lambu, 'ya'yan itatuwa tare da shan isasshen ruwa. Wannan shine sirrin lafiyayyen abinci.